ka samu tsakuwa za ka samu kamar wannan, tsakuwa karama kamar wannan, sai ka tofa mata basin mi'ara lallan hakuri, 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 kafa bakwai. Idan kai kafa bakwai sai ka zo ka ce fa in ya tawallau fa qul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sai ka tofa mata, kana gamawa sai ka sanya a gaban aljihunka ko a aljihunka na gefe, duk inda ka saka ta ka dai saka a cikin aljihunka. Albarkacin annabi da alkur'ani a dai wannan ranar daga wannan lokacin duk abin da ka sa a gabanka sai ka yi nasara. Bijayar rasulullahi ba za ka ji kunya ba idan ka fita albarkacin annabi da alkur'ani, sai ka dawo da dariya, sai ka dawo da farin ciki. Idan abu kake siyarwa sai ka yi kasuwa fiye da yadda kake yi a kowace rana. Idan talla kake ɗauka a kanka sai ka siyar alfarmar annabi da alkur'ani. Duk abin da kai a wannan ranar sai ka samu nasara. Wanda ya like ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharing domin yan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba. Allah ya bar mu da san manzon Allah. Kar a manta basin mi'ara lallan hakuri, kar a ce alu, a cire alu, basin mi'ara lallan hakuri. Basin mi'ara alu lallan hakuri ne, amma ana cire alu din. Allah ya bar mu da san manzon Allah.